wani gwamna ne ya tsaya mun a rai saboda da yadda Baba Buhari yake sai in gan shi. Na san shi. Da hularsa za ka shaida shi. Ka kowa yana sa hula. Irin wannan doguwa. Sukar mai tsada na ka cuta shi tana na abin. Baya ma karya ta saboda sanin darajar. Ka tafi can kenan. Can Maiduguri. Gwamnan Maiduguri. Gwamnan Maiduguri. Kasshim Shatima sunansa. Allah. Mai zumar tagin nan. Wannan mutumin yayi. Shi kansa in kari da Dankasa sannu ku da hutawa. Barka zo. Yawwa. Ni yar jarida ce daga garin Maiduguri. To, daga Maiduguri? Ba ke tafa da ke? Dankasa tambaya ta anan shine wani gwamna ne suka fi kusanci da shugaba Muhammadu Buhari. Ga mata akwai amsar ga mata wannan muke zance ba Garba ba Habu. Shatima shi ya fi kowa kusanci da Baba Buhari saboda mutumin nan jajirtacce ne kuma yana ƙaunar Baba Buhari kuma Baba Buhari yana ƙaunar shi ma yana ƙaunarsa. Lafiya? Ban gane ke ce za mu ce wa lafiya. Za mu ce wa lafiya. Wani da mujiya ki ce lafiya. Ba ki ganin yana interview ne? Yana interview da ake akan Maiduguri. To aji ne ana maganar Maiduguri. Interview. Me ga miki da Maiduguri? Ni yar Maiduguri ce cikakkiya. Na ji ana ambaton sunan Maiduguri dole ne in zo in ji me yake faruwa. Me yake faruwa alheri ne. Sai dai ke ma yana dawa ce ba kya son Shatiman to shine kawai zaki ji ba daidai ba. Amma in dai kina yin Shatima to alheri muke faɗa a nan gurin. Wannan shine magana. Ni ko nake Shatima. Kina yin Shatima? Kwarai kuwa. To yau tambayar da zan miki. Tambayar da zan mata. Ko ba haka bane? Shatima duk da rigimar da ake yi a Maiduguri. Duk da tashin hankalin da aka yi a Maiduguri. A gwamnoni masu aiki sai an sa shi in bai zo na uku zai zo na uku. Dole. Haka ne? Tabbas yanzu dai a arewacin Najeriya babu gwamna wanda ya fi Kasshim Shatima aiki a cikin jihar sa ni ana wa tunani. Kaji ko? Saboda ina da hujjoji na. Yanzu ka duba makarantun da Kasshim Shatima ya a cikin Maiduguri. Ka duba gidaje da Kasshim Shatima ya a cikin Maiduguri. Ka duba 'yan hijira da suka koma kan ba su taɓa yin maraici ba a rayuwarsu. Ka gani? Kaji ko? Ka duba ilimi da yanzu yaran Maiduguri suke da shi. To shi waye yasa yi wannan abu in ba Kasshim Shatima ba. Ko da ake wannan hayaniya da wannan abu da ya faru. Wallahi Kasshim Shatima yana nan daram a cikin talakawansa. Ka gani? Babu inda ya motsa. To dan shi yasa na gaya maka saboda haka ya ku al'ummar Maiduguri baki ɗayan ku ni kadawa na ce jama'ar al'ummar Borno gaba ɗaya Baba Buhari 2019 dumbula dangwala tsaya tukunna. Ke yanzu ke da kika zo daga Maiduguri. Ai da kin san da ayyukan da Shatima yi. Gaskiya. Haka ne? To mun ce a zaɓi Buhari mun ce Shatima a zaɓe shi a sanata sai kuma wa? sai wai Idan aka zo zancen maganan gwamna a yanzu babu wanda za mu zaɓa sai wanda gwamnan mu Kasshim Shatima ya ce ga mutumin da yake so mu zaɓe shi za mu zaɓa wato Professor Zulum. to zulum Dangwala wa zungula dumbula dangwala Kuma sai ku waiwaya ku je sauran Borno. To. Akwai sanata Alindumi. Namijin duniya. Alindumi. Namijin kaga shi kada yake nuna mai guduma hannu a majalisa. Shi kada ne yake nuna akan Buhari shi ne dodon mai guduma akan mai Buhari akan shugaban kasa ba akan shugaban ba abin da ba zai ba. Ba abin da ba zai yi ba. Saboda haka ya cancanci kana zoro. Idan kuma aka dawo rai kuma fa. in ka ce rap To ai ke da ki gaya mana. Ai muka zo rap kuma ba inda zamu je in muka je jere in muka ga an joro layi babu wanda zamu dangwala mishi sai injiniya Ahmad Satomi. To ha ko muto injiniya Ahmad Satomi dangula zoro To alhamdulillah ni yanzu na gode wa Allah tunda na zo ina gifta na ji ana kiran Borno. ashe ke duk mutanen ki ne. Yanzu hankali ya kwanta tunda dai yaban jama'a na ake. gaskiya ne To alhamdulillah ni na bar ku lafiya. to Na bar ku lafiya. Ai yan Maiduguri haka take. wallahi Santa Lucia ai kakkar ko wannan nawa ne. bari sai Shatima ya ci zabe wannan za ka aura Allah. To ai ni na mata ba kai tambaye sunan ka ba.